Chakwakiyar makaranta. Chakwakiyar makaranta. Chakwakiyar makaranta. You are very stupid. You are very stupid. In ba kin ɗaukar sashen sha ba? Ke? Kullum da abubuwan da ake gwada muku ba ku ganewa? Wato, kin min laifi shekaran jiya, kin min laifi je yau kin ƙara saboda ke ba kya tsoro na ko? To abinda muke so da ke tunda haka ne, yau zan rubuta takarda sai na kore ki makarantar nan idan Ok, kina son ki karatu ne kuma kike lakanta ni ko? To shikenan. Naji. Yanzu kina so in kike ci gaba da zama makaranta? To abinda muke so da ke je ki tura kofa ki shiga hikin ne go kofa a hankali kada ki kuskure ki bari wani ya ganki. Kina jin abinda nace miki? Dan haka ki tashi ki je. Chakwakiyar makaranta. Kai, you are very stupid. Why are you looking for me? Kata. Why are you looking for me? Lafiya ne ake kake kallo na ka zara min idan. Haje ta ce staff room ta jira ka? Me za ka yi mata? Staff room ta je ta jira ka me za ka yi mata? Ta ji abin da ka faɗa na rince da Allah. Kai, waka. Wannan magana in na ji ta baki wani yana cin ba ka shiru da bakin ka. Kai kana ji na? Kai shiru ba sai in je ne magana baki wani. Kai shiru da bakin ka kar ka sake ka gama kowa. Kata. Kana ji na? Na ji ka. Wannan an shi. Ka je ka kashe ka sake ka gama wani abin da ya faru. Kata. Kar ka sake ka gama kowa wannan magana ga 500 na baka. Karin gaya ma kowa. Kai shiru. Wannan ni da kai ne? Yawwa da gani sai kai. Magana ta wuce? Magana ta wuce kwata-kwata ban san ka tada magana. Magana ta? Ban san ka gama. Ta wannan yarinya? Da ganta da malam faru? Yaban da bibi ban gana kowa ba. Ita ka ganta da malam faruk? Na ga me gani? na ga ci fata ido na rinci da Allah. Wannan magana tsakanina da kai kakka sake ka gama. Magana ta hauce? In ba haka ba alƙur'anin ubangiji sai ka bar makarantar. Magana ta hauce? Ai da gaske. Kai shiru wannan kakka gama kowa. Ka ce? Kai shiru da bakin. Magana ta ƙari? Yawwa, ika. Ya malam? Kin da kika babuwa ko kanin ki bana yi. Tun buya in ta neman makaranta wallahi. Ah, labari kike wallahi. Me ke faruwa? Ina cikin matsala. Dan Allah menene wani dan kutuma babbar bura uba ne ya taba min ki a cikin makarantar nan? Gaya min shi yanzu in magance miki duk wata damuwar ki. Na faɗa sabgar. Sabgar me? Abu. Kada ki ce min soyayya. Ka ƙara shi. Haba malam, ni wallahi tallahi nayi tunanin ma wani namiji ka gani a tsakiyar. Yanzu nan kai da sunan gunnu duk mata ne? Wallahi duk san makal. Wallahi ƴan uwana ne. Ga abokan ka can maza ka baro sa ka tawo cikin mata ka zo ka tsaya katan banza. Yo gaskiya malam mai raba ni da wa'annan. Wallahi sai dai Allah. Wace ban da gani? Wace ban da gani? Wuce aji baka ji? Wuce. Kar sace ganin ka. Kuma taya za a iyayen ku su turo ku makaranta ku zo ku biye ma wannan wanda har yanzu shi bai dama shi namiji bane ba ganin yake da ku da shi ɗaya ne kuma ina ganin ku masu hankali. Mana ya hakuri kuskure aka samu amma insha Allah da kai ba za a sake. Alimin ku albarka. A kiyaye kun ji ko? A kiyaye kun ji ko? Ba za ku ci aiki. Khadija mu haɗa kin ji? Kai baka ji ko ka ji ko? Ƙara zancen mu. Baka ji ko? Ku ce Shin ka gaji da siyan datar da take karewa da wuri ko kuma datar da ba ta yi ma amfani a lokacin da kake bukata? A nan ne, Anam Data ta zo muku da mafita. A Anam Data za ku iya samun data mai sauki, mai arha, mai kuma inganci. Data MTN, Airtel, Nine Mobile da kuma Glo. A Anam Data babu jinkiri,
babu yaudara, ba kuma ɓata lokaci. Muna sai da airtime da kuma data reselling da kuma sauran kayayyakin aikin digital. Al'umma da yawa sun amfana da Anam Data, kai ma za ka iya amfana. Tuntuɓi Anam Data yanzu ka more data ba tare da damuwa ba. Anam Data, ingantacciya, amintacciya kuma sahihiyar data mai inganci. Anam Data shine zaɓinmu kuma zaɓin kowa da kowa. Anam Data. Yawwa Dija. Wallahi kam ɗan mama na ne take aure shi yasa ban shigo ba. Ok, yasa baki shigo school ba? Wallahi. Yawa to normal, wallahi dama kwana biyu ina ta neman ki a cikin school. Dan outing din nan da muka saba ya zai mu dan yi outing din tunda kin ga yanzu baki shigo da makaranta. Da dai an bari ba yau saboda yau biki gare ni ne ai. Haba Dija, kawai mu je mana ba wani damuwa ɗauki motar ba mu kawai sai mu ci. Biki fa zan je fa mutumina. Kin san fa ba a gane komai nake cikin makarantar nan ba, dan outing din nan da na saba da yan mata waccan shine dai kawai nake a Sai da kai to. Ba wani abu mu je. Yawwa Dija. Hai, Ina za ka je? Ina za ka je? Gida. A tashi ne? Ba a tashi ba. Ta na duba na ga period ɗinka ce hita zan yi. To me damuwa ta? Da za ka ce za ka fita? Saboda kai in ka shigo ajin mu gaba ɗaya wa'azi kake yi. Kai wa'azin ne baka so? Ina so amma banda naka. Ko babanka ba zai so wa'azi ba da na kai. Ni ma ban ce ban san wa'azi ba, kai ka cika yin wa'azin ne naka kamar alhudda. Gaskiya tahiya zan yi sai da aka turo ni makarantar nan ba a ce in zo a yi min wa'azi ba, cewa aka za a koya min noma da kiwo. Daga ƙauyen mu aka ɗauko ni aka kawo ni makaranta, don haka ni noma da kiwo na zo in koya, ba wa'azin ka na zo in ji ba. To koma. Ban koma. Koma da ke baka ji ko? Ni wa ta ne ni. Shin ka gaji da siyan datar da take karewa da wuri ko kuma datar da ba ta yi ma amfani a lokacin da kake bukata? A nan ne, Anam Data ta zo muku da mafita. A Anam Data za ku iya samun data mai sauƙi, mai arha, mai kuma inganci. Data MTN Airtel, Nine Mobile da kuma Glo. A Anam Data babu jinkiri, babu yaudara, ba kuma ɓata lokaci. muna sai da airtime da kuma data reselling da kuma sauran kayayyakin aikin digital. Al'umma da yawa sun amfana da Anam Data, kai ma za ka iya amfana. tuntuɓi Anam Data yanzu ka more data ba tare da damuwa ba. Anam Data, ingantacciya, amintacciya kuma sahihiyar data mai inganci. Anam Data shine zaɓinmu kuma zaɓin kowa da kowa. Anam Data.